alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum yau ma dai mun zo muku da sabuwar idea, sabuwar dabara wacce za ku yi making din ko kuma tin da za ku hada a CCTV camera da wayoyinku na hannu guda biyu. Farko dai ku kasance tare da tashar MSY online, sannan kuma ku danna subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Firstly akwai bukatar ka yi downloading na application mai suna All Tools kamar haka. Na show All Tools, sai ka shiga cikin wannan All Tools da wayan naku guda daya smartphone. Zana na zan shi ma ɗayan wani sai ka fara shiga cikin All Tools ɗin, to sai ka shiga cikin su za ga CCTV camera kamar see it again, sai ka shiga sai ka shiga cikin CCTV da shi CCTV camera wannan ma da shi sai ka shiga ciki za ga bayanai kamar haka, sai ka danna button da ya buɗe maka shi ma wannan sai ka shiga danna then number one akwai bukatar shiga guda uku, amma hakan ba shi ya bani har nake ta posting. Ina gani a hankali watan fasan zamo boss, wa'anda ba ku san gani mu dole ku reject. Duba a area a yanzu mu muke bala'i, muna ta ba su show da sun gani su dinga begging, muna ta fara yin track da sun gano mu camera 1 ko kuma ɗayan wayoyin sauran wayoyin sai ka danna camera 2 kamar haka zai loading. I always defend the God to make me the winner. Azuma or the winter, you must be the hero. Supposed to go. See, Idan ka dage rayuwa kana ta hustle, ka nemi naka nan da nan ka ba wa heran sai ka muzzle. danna shift ɗaya wayan naka, sannan sai ka dan jira shi. Ubangiji ya taimake ka nan da nan ka je step ka taka nan da nan ka ganka off the boss. Waɗanda ba su san ganin ka kaga sun yi loss, a hankali da sun gano ka za su ringa boss. Hypocrisy make the somebody that feels scoring. Chamba always you see the boy around me. Spend the money by the way, you always mocking. The body leader get the money for the dog of people. Ka je ka damu kanka ni da kai na zana dama, domin ubangiji ke ba da arziki wadata. Shine ya bani gashi yanzu ni nake ta chilling. Now I remember hustle. Muna fatan za ku kasance da wannan tasha ta mu, sannan ku danna subscribe. Next Spark on the mix. Blessings. Praise to the Lord for blessings, my homie. Now I feel alright. I get my team always, I get my team always. Now I'm saying alright. All my things I get is so steady. Oh, I feel alright. Oh, I feel alright, my homie. I hope you feeling alright. I shake him the beat like a fist, like a this. Wanna see the nigga when kissing me at me, ku gafara ku banguri na zo na fara basu. Suna ta so na basu show, the lady make sure. Suna ta so su ganda gun saboda sun ga boy jikin su na tsuma yana rawa da shadda body. Si da gai akwai ina suna ta so su ganna on kulub body. Gas kuna gani ina ta basu fil a dazu ko na basu til da mobulon suna fadin yana bala'i. Si liwe na karkashin na sa haters alayi, dan a bangaren hipa wallahi mu ake wallahi mu ake wallahi. A ko ina ana ta yin mulunguna da layi, muna ta godiya gare ka jalla mabuwayi. Ka ba mu daukaka da an kira mu za mu dauka. Ku nek ana ta happy day da fatan ka gane. Ka bar gani da yan kudin ka nima na tara, a shi yasa nake ta basu sai ka ce aliko. Ka dan jira ka an kare da masu tab da money.